gafarta min. Kariman na ce ke zaki binne ni Karima kuma ni zan binne ki. Abin daki ma kika shiga ki. Shasha zaki bai da nike da shi. Na rantsi da Allah ban san shi ba. Marainiya a cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa labarin da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi kokarin tsayawa da tun duniyar kafarta. Mabarki na zuwa ta hankali. Marainiya. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai hada ka da Allah. Marainiya. Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi. Allah da ya halicce ta ya fi ki santa. Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa. Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san da zan kulla wannan. Wai kina nufin ba su nusu kika aura ba? Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba. Sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta baro Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya. Mary chaka Mary kai. Ka kuci nai. Sanda. Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi bane? Ka bada kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ba yaro ba karami kai ko dattijo ne ko ya yake akwai mu shi kawai garin nan fa akwai kuɗi fa akwai harka manoma ne ka gani to shikenan kawai ka ga mu kowa sai mu haɗe kawai kar no didi lokaci na yi kawai ya ne shikenan gaskiya ne wannan Ya rafi na saka maka.
gayu kumar matso ku zo dama oga ne ya ce akwai wani muhimmin aiki da za mu fita. Allah ne ya biya jimaga. To yanzu ya kamata na taba shi a waya domin na ji yaya ake ciki. Hello oga, ranka ya daɗe. Muna nan wallahi na gama har haɗa su. Ga mu a nan a kwarin nan ne. To sai ka zo oga. Allah ya biya. Yawwa. Kuna ji ko? Idan oga ya zo, za mu je wato bakin hayin nan na manoma. Yau za mu shiga mu yi aiki. Idan oga dai ya zo to komai ya ƙare. Yau sai sun gane kuransu. Ba ku. Alo oga. Muna gun. Okay. To sai ka ƙara so. Allah ya biya oga. To shi kenan. Kuna ji? Oga ne ya kira ni yanzu ya ce zai canzo kaya gashi nan zuwa. Mu ɗan ƙara haƙuri idan ya canzo kayan zai same mu. Allah kawai. Ka natsu da hannun wuri. Lafiya ne gari. Ka so kaman jini. Na kira ka a waya na gaya ma. Ka haɗa mun su ya kake so ka ringa wasa ne a wannan harka. Wallahi ka yi haƙuri, na yi ta neman su ne ni ma da ƙyar na. Gaya ma cewa yaran nan ba su san aikin su ba. Idan da halin a canza su, ka sani canjin da sharuwa ba. Oga ka bari kawai, idan ni ma na ga idan suka kawo mana taurin kai aiki. Sani ba wuyan na cilla da shi. Kowa ya zai kamun tangarda a cikin lamarin nan ba wuyan na aika shi. Saboda ba na san dile a cikin harkar nan. Ku kuma tsayuwan me kuke a gurin ga? Sare oga. Kun san na gaya muku cewa ba na son wasa cikin harkar nan. Ba za a ƙara ba. Kowa ya shiga taitayin shi ku gyara idan kuna son mu zauna lafiya da ku. A cikin wannan harka din ku ba maganan wasa a. Sorry oga. Kai kuma fa ka tsaya ka a wannan sai ka ce Oga za mu gyara oga. To shikenan kun san dai da maganan tafiyan nan ku? Mun san da ita. Karfe 12 muka yi za mu shiga garin hayin manoma. Kuma kun san aikin nan kun san me zai kai mu garin hayin manoma. Na sha gaya muku cewa akan wannan harkan ba wani wasa. Na gaya muku idan muka shiga garin nan ba maganan so ba yaro ba karami gari ne na manoma, akwai harka akwai dala. Duk wanda aka samu a kwamushi aka sama da shi kun sani kun sani MB ne za su shigo, saboda ba harkan wasa a cikin wannan. Na sha gaya muku cewa harka ba dala ba harka bace, yanzu rayuwa ce wadda yake idan baka da shi kai ba komai bane. Kuna jin zancen ai wannan zancen naka za mu shiga garin nan kamar yadda na gaya muku. Wannan shine yawa. Lafiya na cikin barka da zuwa yarima, barka da zuwa yarima ɗan sarki. Salamu alaikum. Ina son kamar yadda na umarci cewa maroƙin baki
sankira ya je sanar da jama'an gari cewa ya yi shela dangane da wannan 'yan ta'adda da suka yi mana aike a wannan ƙasatawa, wato gari na kenan. Za su zo su kwashe mana dukiyoyi na garin nan, don haka duk wani mai jin kanshi a sanar da 'yan banga da matasa, duk wani mai jin kanshi ya halarci fada ranar talata. Muna so a gan shi a ranar talata a wannan masarauta tamu. Kai ka san dai kai ne abokin sirri a wannan gari na hayin manoma, ka san ban da wani abokin sirri wanda ya wuce mun kai. Hakika kana jina? Ina jin kai. Idan ka yadda wannan magana ta fita aka ji ta a waje aka gano cewa dan sarki Yarima na amu a cikin wannan al'amari, to ka fa sani sarautar mu ta ruguje. Haka yake wannan mukamin da nake so ka samu a karkashi na idan mai gida ya kwanta dama, dan ya zama dole sai ya kwanta dama sosai ma ko insha Allah. To ya ruguje ma daga ni haka gidan yaro, hakan ma ba za ta faru ba. Girman mahaifina Alhaji sarki dan Ali insha Allah ya ruguje da yadda Allah. To abinda nake so da kai yanzu zan tura ka zuwa cikin daji. Okay, can dajin kare kukanka, kana zuwa zaka haɗu da wargaji. Okay, idan ka zo ka ce mai yaya labarin shigo wannan da na ce su yi a cikin wannan gari nawa na hain manoma. Ta ai kana ji da kyau? Ina ji wallahi. Ka kiyaye an Allah da za a kiyaye. Bari lalube shi a waya. Okay. An yi kamun daga can ba jama'a gudun nan, ba mutane. Yi kace ka gani ba mutane, ba kuwa? Allah ba kuwa. Hello. Wargaji. Ya to ya kwana biyu. Alhamdulillah. Ka san ni na kosa ba da inji kuɗi. Ka san mu inji kuɗi ne. Shin kai ka taba ganin sarauta ba kuɗi? An taba sarauta ba kuɗi? Ai duk sarkin da kaga ya zo na ba kuɗi, to ƙarshe tashi hankali zai sawo shi a gaba. An ce kai sarki ne, ba mota hawa, ba mashin ɗin kirki. Kawai shi kenan kullun riga ɗaya. To kana ji na? Gashi nan zan turo yaro na zai zo yanzu, idan ya zo wurin ka mai bayani da irin salon da za ku shigo da shi. Yawa ka gane kenan. Ya ina tsoron bindiga, ta yaya za a yi ma in tsaya wani kuke harbe har sashi, wallahi sashi bai da wasa, ko sauti ne zan gaya ma ina. To gashi nan, to gayi nan, to alhamdulillah gayi nan. Yawa to maza sauri kai ba magana. Wannan karan kuɗi za mu samu insha Allah. Ya Allah sauri kai. Kayataccen kamfanin na SBS Film Production ya yi kuro da safe shi domin ya kawo muku wani fim mai suna Ruma Sa'u. Ina Ruma take? Ruma an neme an rasa ta. Ya haƙuri dan baba ya haƙuri, in dai Ruma ne kuma an kasa mai kana. Ruma Sa'u shi ne wanda ya kunshi ababe da dama. Tana baka kanta in kuma wadi ya cika ai ta haƙuri kaji. Babu wallahi ni ba zai rayuwa mai Ruma. Ruma Sa'u. Awwal ta turawa is going crazy. Ya haukace. To ba ka da labarin baban Ruma na neman ka? Ni ruwa a Jando. Ruma. Inna lillahi. Ruma. Ba a ga Ruma ba. Ruma dai yar gidan Malam Sunusi. In tafi in kai su gidan su Ruma. Gidan su wai? Ruma. Gidan su Ruma? Lokacin da kake zuwa gun yarinyar nan me nace maka? Hen da maka bayani. Mace yarinyar nan ka kyale ta. Akwai su da yawa a garin nan ka nema. Kaki. Me hada Coca-Cola da Mirinda? Ruma. A raba ni ki saya ni. Ni in je gidan su Ruma. Ki rufa min asiri. Ina Ruma? Ni Ruma na ganta a kanya na dawo kewaye. Sai na je na samu Awal a gona na ce mashi Awal na ga Ruma ba cikin wani hayyacin ta. Wannan kayataccen shiri za ku rika samun shi a YouTube channel namu
mai suna So by So TV da kuma mawakan Hausa TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun fim ɗin da zaran an daura. Ruma Sa'u. sun dauka a can kan su tsallako wannan magana ya kai alika dan duba mu da san naji motsi ne ko dai yan lifin eya ne oga wallahi kan kawa oke tantabara ne bara uwa akwai labari da yadda aka yi sakon yarima ne a wuce haka uga bari in gana da shi a wuce haka Allah ya tama uga tantabara a wuce haka uga tantabara kana bura uba kana kawo ta kana kawo ta wallahi Allah sai dai ina jin dadin lamarin ne ka gane ne okay muna waje kana muna aiki cikin garin gida ai haka wai ina jin dadin lamarin to kana ji ina ji uga yarima ya ga min dama zaka zo to amma ban san da sakon me ya turo ka ba ko da abin insecurity sirri ne gaya min kawai ba ku kana ji a cikin garin nan namu akwai kaya abin da nake akwai kaya ina tunanin kun yi ya karanta ma wanda za a gama yanzu haka na sani akwai target yawwa mun yi target ne yanda za a samu kaya an shiga kawai oga to shikenan dama akwai maganan da muke na zamu shigo gari din nan akwai wanda idan muka shigo zamu dauka akwai sarkin gari Jafaru dan Ali sannan kuma akwai Alhaji Bara'u mai salalla aikin mu akan su zai fara kuma sannan ina son ka gaya mai cewa ko da ka tafi za mu iya waya da shi idan muka zo maganan harbin sama zani saboda ba ma so mu taba wani kam yana baya son karabin diga yawa to ba na so in razana shi saboda abokin tafiya ne shine informers din mu wanda yake muke takama da shi tabbas haka dan haka ka gaya mai cewa ba wani matsala kuma maganan shigowa mana nan za mu shigo to ba mu ya ci gaba da saurari amma maganan shirye-shirye ne shigowa ko da muka ce karfe 12 za mu shigo wannan ɓadda sawu ne bai zama lalle a same mu a 12 mu shigo kan haka ko lokacin ma bai lokacin da kowa ya saki jiki yana tunanin a'a ai karfe kasa suka ce za zo to karshe ba lokacin za mu zo ba saboda menene akwai wani shiri namu na musamman wato ka gane tantabara yadda kake burge kake tafiyar mana da aiki yadda ya kamata ba wani wanda zai gane kai wane ne saboda menene an maka zubin ustaz ne ga shiganka na manyan mutane ga carbi ga komai ya fita amma sai dai menene akwai burawa a kasa shi yasa oga abin dubbuge ne ai yanzu na koma fada zaka ga kai an saje ai an ba haka sai su gano mutane da wuri gaske ne wannan ai dole sai ana basarwa shi yasa kake burge ne ba nake baka labari wuce haka oga yasa kake burge ni ai za a dade ana bugun ka gaske ne wannan in ba ai musu ba saje ai da wuri za su yi Allah ya saka baka Allah ya saka baka wuce haka oga Allah ya saka baka yanzu a ga mishi kawai kada ya samu damuwa okay to ba matsala ka je kawai ka ga mishi ba matsala insha Allah